Kaji fa abra kai ya buga mun dan ba wani hankali ya cika mun to mu ya sallame mu ya kirana haka yake mu kullun inda ba su ya wahal da ni wallahi mai ta kudi tun sabon ne fara faskare a nan ko inuwa baya zuwa ya huta mai ta kudi na ga ya maka bayan kudi ne wannan a saura abu wannan mai faskare inda kudin da ke samu tarawa yake na adanawa ya ce a ce ya sai gida da mota da mu ba zai sallame ba kamar Tun safe yana nan yana wannan abin. Ka sallame mu tafi mana. Kaji fa. Rana ta yawa wallahi. Kai ka sallame mu da Allah sai wani ba ma ji na yake bai yadda ya kamata wannan mara. Kai mu dai jira shi kaji. Mun tafa shikenan mu da ba aji ba mun da menene kunama kaji sai kunama yake magana akai kunama fa yake cewa to ai kai kamar yana atafa au kai da kana magana kake wani atafa ba haila fitsari ya san fitsari yake wannan ya sha wa